wani ya faɗakar gulma har zamba batsa har zagi damuwa ta da farin ciki na azata bisa kan status. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Labari na baku da ya faru a kai na kuji shi status tammakar hali ne naka ya sha bamban da nashi. Rubutu kai cikin wayarka amma fa a kunshe kan status yana nuni da zuciyarku. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Ranar larabar bani mance 12 ga wata na Janairu a 2023 safiya tamkar almuru. Nai tunanin aikata alkhairi sadaka nai na raba wa yara. Sadaka na kankare kuraku ba ma ga jiki na jikinku. Tunani na je dutse da ni da mutum mana jikina. Wasu chatin na ɗauwaya ta yaushe zaki alkamis ne. Zamba da zage ga kanwata ta yi mini nuni da a'a. Boyis mai zafi ta samin ya ja kwalla ta yi malala. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Kasance mai takaita yarda da mutum domin gudun karanci. Adam mai rayuwa ta gaiwa ya kashe nashi ya raya dagun. Karkumanta boyis ta yi min mai cewa a'a na bar shi. Kada saɓani kiris mu samu na ɗora na yi status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Ta ce mini mai yin kyauta na goranta cikin status. Kin yi mini jahilar fahimta inganta zato gurin mutane. In zan shawara gurin ki zan je murna ta ko farin ciki na. Ke ce farko da zan faɗawa ashe wawa nake bunta. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba da yardar ɗayanku.